mai ga haduwa ETF leader. a yau a ƙara yin goban bangajewa na gode mai sama shi na kira sarki Allah ban dogara shi yake nufi na da na yau Chara wasu ba su so da isu ga munjara ji nake kamar zikar allura mai jira na tamka shi gaban kaura gadubin masoya kuma na Chara yawa na fakon waka in rera duniya tana himmar saurara a baya ni na zama tamkar gambara shagube yake mun da ɗan gida kwance tashi sautin namu ya jira ga gargaɗi nake kan ku hattara shi dai ubangiji ba ya shawara mun jalla wahidin ni na dogara gonarsa ta wuce ma ka ketara sayanan na mace ne sai ka hakura a hasada ba ta doye nasara a roƙo nake bane ƙara kugira a kai ne kake rufa mun musu tura a jin sannani hana min ni takura yan fesa dan kawutin yake bara domin gare ka komai ya tattara ka kowa ya fi ka ya tsira Allah in kalikin baiwa a sai ka nufa yo shura Allah masanin komai a mugun ka za mu kai gara Allah rabbu gata na a mai bawa saniya madara Allah ko cikin duwa kana ce da dandiyan kura sun sare